Khadija yar farar yarinya, biyar gidan da kuyi tarbiya. Kene nake yi wa soyayya, na baci mallakin zuciya. Khadija yar farar yarinya, biyar gidan da kuyi tarbiya. Kene nake yi wa soyayya, sarauniyar cikin zuciya. Khadija tuwa ta kaice da yi makwabta miki. Duk sanda ta fito wani gida, kallon kallo kawai da ya miki. Amma ta shigo na Allah, so ya kai wa zuciya farmaki. Kuma ina yawan tambaya shi soyayyar gawiya take. Mafi yawan mutane sukan ce da ni ruwan maɗaci take. Waɗansu ko da na tambaya sai su ce ruwan zuma hali take. Ko ruwan zuma ko kuma maɗaci, ko ruwan guba hama take. Ni yanzu ban da shauran zaɓi tun da zuciya ta fita da ke. Wuri na in mallake ka karkashin inuwa ka so in fake. Sai dai rashin sanin hikimar yadda zuciyar ta zama mallake. Duk sanda na yi yunkurin hakan sai na zama kama da mai sharrake. Tana da kwarjini kyan sufar ta mai wasafa shi hauka yake. Ilimin ta kuje ka tambaya, mahaifanta ai malamai suke. Jaka bincika fagen kwalliya, lakabinta ɗawisiya yake. Mata yawan fushi ko da yaushe da ka gano ta murmushi take. Zuwa da kamu na kai ba a batu don kamar waliya take. Zakin muryar ta ko in ka je shi ta makar sautin sarewa yake. Fidare da mu wanga da ya batu ashe haka yake. Sirrin da ke zuciyar wanin ka Allahu ne ya sanya yake. Matar mutum kafarin sana ga zagata Allahu waye yake. Ashe Khadija tun fil azal zuciyar ta sona da ko take. Ta gaisa bayyana mun aso mun ya arashi kawai tare ki. Kashin tika tiki na zamo miji a gare ni mata take.